ganyen gwaiba guda 30, citta ɗanya idan manya ce guda 2, idan ƙananu ne guda 3 zuwa 4, sai garin kanumfari babban cokali 1, sai ka nemi zumarka mai kyau ka tanada, sai ka haɗa wa'innan abubuwa guri ɗaya, ka haɗa su guri ɗaya, sai ka tsaftace su, ka haɗa ka tafasa. Bayan ka tafasa, ka tace duk kofi ka zuba cokali ɗaya ka sha. Wannan haɗi ne na maganin sanyi, wannan giredin haɗi ne kai dukkan wasu ƙananun cututtuka da ke damun ɗan adam. Da za ka yi wannan haɗi, in Allah ya yadda sai ka ji garkuwar jikinka ta canza, sai ka ji yanayin jikinka ka ƙara samun jin daɗi da walwala. Yi wa 'yan uwa sharing ɗin wannan bidiyo domin su gani su amfana. Don neman ƙarin bayani ko tambaya, lambar waya 08067989338. Wannan giredin maganin sanyi ne haɗaɗɗe wanda yana da kyau ko lafiyar kalau ka haɗa wannan magani. Yana da kyau in ba ka da lafiya ka haɗa wannan magani, ka juri aikata wannan magani, in Allah ya yarda za ka warware.